Tarihin Maryam Yahaya. Maryam Yahaya ta kasance zaƙaƙuriyar matashiyar mace kuma shahararriyar jaruma a masana'antar Kannywood, wacce ta jajirce ta kuma tsaya tsayin daka don ganin ta cimma burinta na zama jaruma, wadda izuwa yanzu ta yi nasarar cimma haka. Jarumar ta fara fitowa ne a shiri mai suna Tarihin, wadda ya ja mata nasarar shiga jerin waɗanda suka cancanci kyautar karramawa ta jaruma mai nagarta daga City People Entertainment Awards a shekara ta 2017. Haihuwar jaruma Maryam Yahaya an haife ta ne a ranar 17 ga watan Julai a shekara ta 1997 a Kano, cikin Goron Dutse. Jarumar ta yi karatunta na firamare a Yalwa, sannan ta yi makarantar sakandare a Bokabu Barak da ke jihar Kano, amma har zuwa yanzu bata samu ta ci gaba da karatunta ba. Jarumar ta fara fitowa ne a fina-finan Hausa a shekara ta 2016, duk da cewa a wancan lokacin tana fitowa ne a matsayin ƙaramar jaruma kuma mai tallafawa jarumai. Fina-finan da ta fito na fari sun haɗa da Tarihin, Gidan Abinci, Tabo da kuma Ɓarauniya. Ɗaukakar jaruma Maryam Yahaya. Ɗaukakar ta fara ne a shekara ta 2017 tun bayan fitowarta a fim mai suna Mansur, wadda ta fito tare da jaruma Bilkisu Shema da kuma jarumi Umar M. Sharif. Jarumar ta taka rawa sosai, wadda hakan ya bata damar fitowa a manyan fina-finai da ta jara gamansu irin su Jaruma, Sarina, Mujadala, Larai ko Jummai da dai sauransu. Jerin fina-finan Maryam Yahaya. Jarumar ta yi fina-finai da dama kamar su Mansur, Tabo, Mijin Yarinya, Sarina, Hafiz, Tsakaninmu, Ɓarauniya, Mariya, Mujadala, Larai ko Jummai, Matan Zamani, Guguwa, Gidan Abinci, Jaruma, amma mafiya yawan fina-finanta ta yi su ne a ƙarƙashin kamfanin FKD's Production, wadda ya kasance mamallakin jarumi Ali Nuhu ne. Kyautar karramawa. Maryam Yahaya ta sha karɓar kyautar karramawa a lokuta da dama daga ƙungiyoyi da yawa a faɗin duniya kamar su City People Entertainment Awards, African Actress Awards da sauransu. Haɗaka ko. Jarumar ta yi haɗaka da jarumai da yawa a Kannywood kamar su Adam A. Zango, Jarumi Ali Nuhu, Umar M. Sharif, Shamsu ɗan iya, Abdul M. Sharif da sauransu. Jaruma Maryam Yahaya na fitowa a bidiyoyin waƙa, inda ta fito a bidiyoyin waƙa da yawa kamar su Hafiz tare da Umar M. Sharif, Matan Zamani tare da Garzali Miko, Jaruma tare da Shamsu ɗan iya, Mujadala tare da Abdul M. Sharif da kuma Umar M. Sharif. Sannan iyayen Maryam Yahaya su ne Ibrahim Bello, wadda shine mahaifi ga Maryam Yahaya, sa'annan Ruqayya Bello ta kasance mahaifiya ga Maryam Yahaya.